Sunayen 'yan TikTok. Sunayen 'yan TikTok. Yusuf Goriya. Sunayen 'yan TikTok. Sunayen 'yan TikTok. Ibrahim mai shinku. Sunayen 'yan TikTok. Pati shi umar Fati. Aha, wannan ce. Kai ne. Da kita ne ce Fati babba. Ko Fatiha. Fatiha. A wannan Fatihar. To, mu je zuwa. Kawai sunayen 'yan TikTok. Sunayen 'yan TikTok. Faɗi. Dan easy. Sunayen 'yan TikTok. Sunayen 'yan TikTok. Bani. Umar Ma'azu. Waye Umar Ma'azu? Da Bilkisu Obili da ma Obili. Sunayen 'yan TikTok. Sunayen 'yan TikTok. Tsaya. Idris mai shirya. A'a, ba haka nake ba. Tashi eh. Sunayen 'yan TikTok. Sunayen 'yan TikTok. Gangawi. Gangawi.